Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da shigowa wannan tasha na Kundi TV. Sunana Dr. Din Dantanko. Ina muku barka da shigowa wannan tasha mai albarka wanda kamar yadda ya gabata a ɗan takaitaccen bidiyon da na yi na irin yanayin shirin da za mu dinga gabatarwa a wannan shiri. Wannan gabatarwa ne zan yi a takaice akan wannan shiri da za mu dinga yi na kiwon lafiya, wato ciwo da magani. Ciwo da magani zan dinga ɗaukan cututtuka ne kala daban-daban wanda ke iya addaban jikin ɗan adam, wanda suke sa rayuwar ɗan adam cikin hatsari kuma suke yi ma ɗan adam kisan mummuke. To zan dinga ɗaukan su ɗaya bayan ɗaya ina bayanin yaya ciwon yake kama jiki, ya yake yi ya cutar da jiki, sannan wasu abubuwa ya kamata, wasu magunguna ya kamata a sha a likitance ko kuma a gargajiyance domin waraka daga wannan cuta da ya kama jikin mutum. Kana ma zan yi bayani sosai akan yanayin abincin da mutum ya kamata ya ci da kuma yanayin yadda mutum zai kare kansa daga kamuwa da irin wayannan cututtuka. Sannan kuma zan iya bakin kokari na wurin bayyana yanayin yadda Allah ya halitta kowane bangare da ciwon ka iya kamawa a jikin mutum. Sannan tunda za mu yi magana ne a kan jikin mutum, watan ɗan adam, kun lura cewa al'amari ne, babban al'amari, tunda Allah subhanahu wa ta'ala da kansa ya ce walaqad karramna bani adama, lalle mun karrama bani adama. To sannan a hankali in kuka biyo ni cikin shirin za mu ga kaɗan daga irin cikin karrama wanda Allah ya ma jikin mutum. Zaka ga mutum yana nan shi kaɗai, amma akwai wasu tarin ma'aikatu da Allah ya samar a jikin mutum, wanda kowanne na da irin aikin da suke sarrafawa a cikin jikin mutum. Kowanne ma'aikata yana da irin abin da yake sarrafawa wanda yake taimaka ma rayuwar jikin mutum ya ci gaba da gudana. A cikin wannan ɗan takaitaccen bayani da zan iya bakin ƙoƙari na wurin ganin na yi bayanin yadda wa'innan ma'aikatu da kansu, saboda sarƙaƙiya da ke cikinsu, suke taimakekeniya ma juna. Wannan ma'aikata yana taimaka ma wannan ma'aikata yana taimaka ma wannan. In ɗaya daga cikinsu ya samu matsala, sauran suna ƙoƙarin su ga sun farfaɗo da guda ɗayan nan da ya samu matsala. In ba haka ba, za su iya fuskantar ƙalubale wurin gudanar da nasu al'amuran domin taimakon rayuwa ya ci gaba. So sannan a hankali za ku ji yanda zan yi muku bayani akan yanda cutan yake ainihin kama jikin mutum ɗaya bayan ɗaya. Zai ƙoƙarin ɗauko cututtuka kala daban-daban a cikin wanda suke cutar da rayuwar ɗan adam, in ɗauka in yi bayani kama daga anatomy, physiology, pathology, pathophysiology. Anatomy wato yanayin yanda structure ɗin jikin mutum yake, yanayin yanda sassan jikin mutum yake, ina yake, wannan nan zuciya yake, nan hanta yake, nan koda yake, ya yake, a kowanne da inda Allah ya ajiye shi a jikin mutum, shine anatomy. And physiology yanda yaya koda yake aiki, yaya hanta yake aiki, yaya zuciya yake aiki a jikin mutum. Sannan kuma pathology, yaya wa'innan a halittun suke kamuwa da ciwo, yaya suke samun matsaloli, idan sun samu matsaloli ya zama ciwo a jikin mutum. Sannan pathophysiology kuma da zan kokarin duka yin bayani a kai, shine yaya suke ciwo yake hana su yin aikin da ya kamata a cikin jikin mutum, har ya zama na mutum ya samu matsala ko ya iya rasa ransa. So insha Allah a wannan bayani da zan yi kokarin tattaro bayanan nan gaba ɗaya, in yi su kowane ciwo da zan ɗauka a jikin mutum. Zan yi ƙoƙarin ɗauko wa'innan bayanin yaya wani sura ciwon ya fi, wani sashi ciwon ya fi addaba a jikin mutum, ya yake ya addabi wannan sashi, ya yake ya hana shi aikin da Allah ya samar da shi yake a cikin jikin mutum. Sannan duka da yanda cutan yake gudana a cikin jikin mutum, zan iya bakin ƙoƙari in iya abin da zan iya, saboda jikin mutum sai dai mu iya abin da za mu iya, amma ko da daga nan zuwa ƙarshen rayuwarmu ne ba za mu iya bayanin komai na jikin mutum ba. To insha Allah zan iya bakin ƙoƙarin abin da Allah ya yassare mun, in yi bayanin yadda ciwon yake gama jikin mutum, ya yake yi, ya za a yi, wasu magunguna ya kamata a sha a gargajiyance ko a likitance a kore ko da a samu waraka daga wasu cututtuka a cikin jikin mutum. Sannan ya kamata mu sani cewa
a jikin kowane jikin mutum yana da buƙatan wasu muhimman abubuwa wanda su ne ake ce ma fundamental body need, human need. Su ne wa'inda na farko za mu iya cewa internal transportation of substances, zirga-zirgan wasu sinadarai daga cikin jikin mutum. Misalin wannan zirga-zirga shine kamar ka ci abinci, akwai wasu sinadarai masu muhimmanci da jiki ke ɗauka, sannan in ya ɗauka ba zai tsaya bane a cikin ciki. Sel ɗin da ƙwayan halittar da ke can tafin kafanka yana buƙatar wannan irin sinadari domin shi ma ya ci gaba da rayuwa har ya taimaka ma kafanka ya ci gaba da yin aikin da ya kamata. To ya za a yi a ɗauke shi daga cikin ciki a kai shi? To kaga akwai buƙatar zirga-zirga daga nan a ɗauka a kai, daga can a ɗauko a kawo, kowa a raba mai aiki a ce a bashi abin da zai ci a cikin jiki. To shine wannan internal transportation of substances ɗin na cikin jikin mutum. Sannan kuma number 2, intake of raw materials, na biyu kenan, watan shigar da raw materials shine cin abinci ko kuma shakan numfashi. Cin abinci na da matukar muhimmanci a rayuwar mutum ko rayuwar dan adam. Ni ba na tunanin akwai wanda zai iya rayuwa bai ci abinci ba ko bai shaki numfashi ba. To sai yasa yake da matukar muhimmanci in mutum ya ci abincin nan shine zai iya yin wasu ayyuka, za ga mutum ya samu karfin da zai iya yin wasu abubuwa, ko kuma in ya shaki numfashin nan shine zai iya samu ya yi wasu abubuwan da suka dace a cikin jikin mutum. Na uku shine a fitar da watan removal of waste product, fitar da gurbatattun sinadaru ko datti daga cikin jikin mutum. In ka ci abinci an cire sinadari mai kyau wanda jikin ke bukata, kaga dusan zai fita bayan gida a fitar, ko kuma a ta fitsari abinda yake bukata ya fita ta fitsari, duka dai akwai bukatan a cire abinda jikin baya da amfanuwa gare shi, za a fitar da shi. In barin hakan, wannan datti a cikin jikin ko dusa a cikin jikin ka iya haifar da wasu matsalolin da zai cutar da jikin. Kaga yana da muhimmanci, dole ne kowane jiki ya zama na cewa ana cire dattin da yake cikin jiki wanda ba a bukatansa a jikin. Sannan na 4 shine communication within both and outside the body. Dole ne a samu sadarwa daga cikin jikin mutum ko kuma da wajen jikin mutum. Sadarwa misalin na cikin jikin mutum shine zaka ga cewa kwakwalwa na iya ganin wani abu da ya kamata jikin ya yi, ya ba mu wani sashin umarni. Kamar misali yanzu kwakwalwa, jikin mutum ne ya bai ci abinci ba, yana ta aiki, jikin shi ya fara yin yaushi, bai da karfin da zai iya ci gaba da aiki, kuma bai ga inda zai samu abinci ya ci ba, sai kwakwalwa ta ba da umarni ta ce mu hanta, watan rumbu kenan, akwai inda hanta rumbu yake boye wasu abinci masu amfani lokacin da ake bukata, sai kwakwalwa ta bada umarni cewa to jikin nan bana bukatan wannan kalan abincin, da Allah dan sako wasu dan adadi kaɗan saboda rayuwar jikin nan ya ci gaba da rayuwa. Sai ita kuma hanta sai ta dan sako su, sai a yi amfani da su, sai ka ji can kai baka samu abinci ba, can zuwa yamma sai ka ji ka ma daina jin yunwa, kafin kuma a gama amfani da wannan da aka zo. To kaga umarnin da kwakwalwa ya ba ma hanta, kaga da ba don wannan sadarwa da ke tsakanin su ba, da hanta da kwakwalwa da wani ina irin wannan umarnin, to kaga jikin zai shiga wani yanayi har amma to sai yake da matukar muhimmanci a samu wannan sadarwan tsakanin ta ciki. Sannan sadarwa ta waje shine za ga mutum cewa yana tunkaran wani abu mai hadari, ko zai je fada cikin ruwa, ko zai je fada cikin wuta, yana tunkaran wannan abun, sai kwakwalwa ta bada ta gano cewa wannan wuri da kake kokarin shigar da kanka wuri ne mai hadari, wuta ne zai iya kona ka, saboda haka kai baya sai kai baya sai kai baya sai kai baya, ka cire kanka daga wannan wuta ko ka cire kanka daga wannan hatsari. Kaga shine communication within both inside and outside the body, wato ciki da wajen jiki akwai bukatan sadarwa domin rayuwar ya ci gaba da rayuwa, ya ci gaba da tafiya cikin kwanciyar hankali ba tare da wani matsala ba. Sannan na biyar shine protection against harmful and external environment. Wannan kariya ne da ya kamata jikin ya ba ma kai, jikinka zai baka kariya daga ta ciki da ta waje. Ta ciki shine misali yanzu zaka iya cin abinci da wasu ƙwayoyin halitta wanda ka iya cutar da jikin, wanda ake ce musu pathogens. In suka shiga cikin abinci ko ka shaƙe su a numfashi suka shiga cikin jikinka, akwai buƙatan kariya, garkuwa, jikin ya samar da wani garkuwa da ba zai bar wannan ƙwayoyin halitta su cutar da jikin ba, ko su kashe wasu ƙwayoyin halitta masu amfani a jikin mutum. So da zaran sun shiga jikin na da abin da ake cewa immune system,
wanda shine garkuwan jikin mutum, zai kokarin samar da wannan garkuwa ya yaƙi wa'annan ƙwayoyin cutar da suka shiga wanda za su iya cutar da jiki. Kaga shine protection within harmful environment na ciki. Sannan na waje, kamar misalin fata, yanzu nan fatan ka ya rufe wasu tsoka da wasu abubuwa da in an bude su za a ga cewa in ƙwayoyin cuta suka shiga wurin suna iya zama gwalando, ya zama wani abin da to amma samar da wannan kariyar da fata ya bayar ta waje, kaga cewa jikin ya karu, ya samu kariya. To jikin na bukatan kariya ta ciki da ta waje, shi ma abu ne mai muhimmanci a jikin mutum. Sannan na shida shine hayayyafa ta yanda dan adam dole yana bukatan ya haifi 'ya'ya domin a ci gaba da samun magada. In ba magadan nan, wata rana in yau aka ce duk ba ma iya haihuwa, to wani dan lokaci kankanin zaka samu ba wani dan adam da ke iya rayuwa a doron kasa. Amma sai yasa yake duk matukar muhimmanci ga rayuwar dan adam, in dai ana son rayuwar ta ci gaba, to ya haifi magaji, ya haifi 'ya'ya, mu haifi 'ya'ya. To haihuwa yana da matukar muhimmanci a rayuwar dan adam. Sannan na bakwai, wanda shine ba shine na karshe ba, the last but not least, shine movement within external environment, shine zirga-zirga daga nan zuwa can. Kamar yanzu mutum kamar ni nan, ba zan zauna wuri ɗaya in ce kawai abinci zo sami, dole zan je misali in yi noma, in je in tuka wancan mai tafiya a caɓa ya tafi, mai tafiya neman wannan kana buƙatar zaka je ziyara can, kana buƙatar neman abinci zuwa can, kana buƙatar kai tafiya wannan ƙasan zuwa wancan jahan, zuwa wancan jahan, wancan ƙasan zuwa wancan. To shine external movement within external environment, wata zirga-zirga daga nan zuwa can. Jikin kowane mutum dan adam yana buƙatan yi wannan zirga-zirgan. Zai yi kowa a ce ya kame wuri guda kam, ba a yanda zai yi ba, dole jikin mutum yana buƙatan wannan zirga-zirgan. Su ne wa'annan muhimman abubuwa guda 7 wanda jikin mutum yake buƙatar su. Za mu ɗan je hutun rabin lokaci kaɗan, mu dawo mu ci gaba daga inda muka tsaya insha Allah. To jama'a, barkamu da dawa daga wannan ɗan takaitaccen hutun rabin lokacin. Kamar yadda na faɗa a baya, jikin mutum yana da matuƙar sarƙaƙiya wurin yanayin halittar da Allah ya ma ɗan adam. Kuma masana kimiyya sun gano cewa wannan jiki na ɗan adam ya gini ne akan wani tubali da Allah ya gina shi na wani ƙwayan halitta, wato atom. Wannan atom ɗin shine mafi ƙanƙantan halitta da ke jikin mutum. Sannan atom ɗin nan sun tattaru, ya zo ya bada molecule, kuma wannan molecule ɗin suna nan bila adadin a jikin mutum, ba wanda ya san adadin molecule ɗin da ke jikin mutum. Sannan suna nan, akwai ayyukan da suke a cikin jikin mutum. Sannan a jikin mutum akwai abin da ake ce ma cell. Wannan cell ɗin shine mafi ƙanƙantan halittan da ka iya rayuwa mai zaman kanshi. Watan in aka yi maganan kankantan halitta ne wanda ido bai iya gani, dan karami ne, kuma yana da duka abin da ake, yana iya yin bayan gida, yana iya yin fitsari, yana iya yin haihuwa, yana iya yin magana da tsakanin jikin shi da komai da yanda muka lissafo a baya, wanda jikin mutum shi kadai ke iya bukata. Cell din nan shi ma yana bukata, kuma ya tattaro wa'annan abubuwan, yana iya rayuwa shi kadai, kuma yana iya rayuwa tare da wasu cell din da yawa. So abinda dai malin shayar anan shine abinda muke so gane cewa a jikin mutum akwai wannan cell din, kuma jikin gaba ɗaya ya dogara ne akan wannan cell din, wanda ido baya iya gani. Ya gini ne akan shi, daga kwaya ɗaya dinga hayayyafa har ya samar da adadin jikinmu da ake iya ganin ko ina. To kaga in kai la'akari da abinda ido bai iya gani har ya taru yayi yawan da yanzu ake iya ganin shi a matsayin mutum, kaga cewa ba karamin al'amari bane daga irin karramawan da Allah ya mutum. Sannan wannan cell din a jikin mutum shine ya tattaru da wasu kala iri daya, su tattaru nan sai su bada abin da ake ce ma tissue misali. Ko kuma zan iya cewa kafin mu je kan tissue, a jikin mutum akwai adadin akwai adadin cell trillion 37 da miliyan 200 wanda suke gudana a jikin mutum ɗan adam. To kaga cewa ba ƙaramin abu ne wanda wai za a ce za a iya bayanin shi ba. Trillion 37 da miliyan
da miliyan 200 cell wanda suke fiye da haka suke jikin mutum. Kaga an ce za a ɗauko kowane cell a bayanin shi, ai kaga ba karamin aiki bane, har mu mutu ba za mu iya gaba bayanin wannan abu ba. To sai sa yake da kyau mu gane cewa jikin nan ya gini ne akan wannan cell din da ido bai iya ganin shi. Sannan wannan cell din ne ya tattare suka tattare da yawa sai suka ba da tissue. Misalin kamar yanzu dan finci na jikina nan, wannan tissue aka sa shi a karkashin madubin dubaru da za a ga wa'annan cell din ne sun jejjeru bila adadin ga suna samar da kariya, misalin kariyar da suke samarwa na fatan jiki. Sannan wannan tissue din su kuma a jiki su ne suka haɗu suke ba da wani specific function. Specialized cells ne suka haɗu, cell iri ɗaya ne wanda suna da wani aiki mai mahimmanci a jiki da suka ba da organ. Misalin organ kuma a jiki shine sai mu ɗauko kamar zuciya, ido, hanta, koda da hanji da sauransu, suna nan da yawa a jikin mutum. So wa'annan su ne suka tattaru suka ba da abin da ake cewa tissue. Sannan wannan cell din adadin wannan trillion 37 da miliyan 400, duk da cewa an yi ta fafatawa tsakanin masana ilimin kimiyya akan adadin ƙwayan cell da ke jikin mutum. Abu ne da an daɗe ana fafatawa, sai dai 'yan shekarun nan da suka gabata an wallafa daga masana ilimin kimiyya na duniya suka wallafa, suka yi wani lissafin ƙididdiga a jikin mutum, suka gano cewa akwai kimanin cell, ƙwayan halittar cell trillion 37 da miliyan 200 a jikin mutum, wanda kowane cell ɗin nan yana da rai, yana rayuwa a jikin mutum. So in kai la'akari da ƙwayan halittar nan, to kaga ba ƙaramin al'amari bane wanda Allah ya yi a jikin mutum. To kamar yadda nake bayani daki-daki yadda tissue yake, wa'annan cell ne suka bada tissue, su kuma tissue suka bada organ. Kamar misalin na kawo ido, zuciya, hanta, huhu, hanji, kowane ɗaya organ ne wanda yana da aikin da yake a jikin mutum. Sannan kuma wannan jikin mutum da kake ganin shi kaɗai, akwai tattaruwan wasu ma'aikatu da Allah ya samar, su ne ake ce ma system. Ma'aikatu ne, kowane ma'aikata ɗaya yana da muhimmin aiki da yake samarwa a jiki domin rayuwar jikin ne ya ci gaba da gudana cikin ƙoshin lafiya. Shine misalin abinda muke ce ma organ system a jikin mutum. Wannan organ system ɗin akwai kimanin organ ma, misali kafin mu je organ system ɗin, adadin, ya kamata mu san adadin organ kamar zuciya, huhu, hanta, koda, ido, kunne, mu san adadin wa'innan organ din guda nawa ne a jiki. An yi la'akari da cewa akwai guda 78 wannan organ din a jikin mutum, wanda in ka tattara kashin mutum gaba ɗayan shi a matsayin guda ɗaya, da haƙoran da ke bakin mu gaba ɗaya a matsayin guda ɗaya, to shine zai baka organ 78. Amma in ka ce zaka ware kashin hannu nan, kashin kafa, kashin can gaba ɗaya, kowane kashi a kirga shi a matsayin guda ɗaya, da kowane haƙori a kirga shi a matsayin guda ɗaya, zai baka organ 315 ne a jikin mutum. Organ. Sannan kuma ma in ka ce za ka hada da sauran jijiyoyi da ke jikin tsoka da ke jikin gwiwa da surare, to adadin lissafin zai canja fiye da yadda mutum yake tunani. So shine wa'annan organs din suka tattaru, kowanne sai ya haɗu ya bada system kaza, wannan ya haɗu ya bada ma'aikata kaza, shine system. Kuma organ system din nan a jiki akwai guda 11, wanda kowanne yana da muhimmin aikin da yake bayarwa a jikin mutum. Misalin wannan system din shine kamar system inda muke ce ma digestive system ne, wanda shine in masana'antar nika abin da za a tattauna a ce shiga ciki, a yi niki da shi, sai an tabbatar zai iya shiga bakin wannan ƙwayan halittar da ido bai iya gani, wato cell. To shine abin da ake cewa misalin digestive system. Sannan akwai su immune system, akwai central nervous system, akwai su respiratory system, akwai su gasunan system in kala-kala, kowanne in ka ɗauke shi akwai aikin da yake yi a jikin mutum. Sannan baya ga haka, a jikin mutum ɗin babban organ system ɗin da ya fi girma, ya fi kowanne girma a jikin mutum, shine integumentary system, wato system ɗin da ya haɗa shine skin, wanda ake ce ma fata, wanda ya lullube kafatalin jiki, wanda ya hada da mataimakansa kamar su gashi da kumbuna da muke da su. To shine integumentary system, wanda ya fi kowane organ girma a jikin mutum.
sannan jikin mutum yana ɗauke da wasu system wanda kowanne yana da irin aikin da yake gudanarwa. In guda ɗaya ya samu rauni ya ƙasa a jikin mutum bai iya gudanar da aikin da ya kamata, to sauran sukan yi taimakekeniya don ganin cewa ko za su iya farfado da wannan da yake da raunin ko kuwa ba za su iya. In suka gagara farfado da shi, to kalubale na iya fuskantar su wurin su ma gudanar da nasu ayyuka sakamakon durƙushewar wancan ma'aikata guda daya. Saboda haka suna suna taimakekeniya tsakanin su, suna wanne yana kowane sashi yana taimaka ma kowane sashi yanda Allah ya tsara su a jikin mutum. Sannan jikin mutum yana da sarƙaƙiya kamar yadda ne bayani a baya. Sarƙaƙiyansa kuwa shine zaka ga cewa in wannan yana da buƙatar taimakon wannan yana da buƙatar taimakon wannan in yi ƙasa wannan ba zai iya taimaka, kuma duka jikin na da buƙatar aikin kowane ma'aikata a jikin. To yawancin system a jiki suna samun rauni a wurin gudanar da ayyukansu idan shekaru ya ja a jikin mutum, a jikin ɗan adam. Suna raunata wurin gudanar da ayyukansu a jikin mutum ɗan adam a yawancin shekaru wanda ɗan tsufa ya zo kenan. Sannan kar hakan ya sa a ɗauki wa'annan a matsayin irin cututtukan da muke son mu yi bayani a kai, sai dai tsufan na iya kawo bunƙasan ciwon ko kuma wahalan warkewan ciwon, inda irin cututtukan da zamu ciwon da zamu bayani. Tsufa a rayuwa yana iya kawo wannan abin nan. To samun ingantaccen rayuwa na kiwon lafiya kafin tsufa ya zo ba kawai yana rage matsalolin tsufa bane, yana bayar da kariya wurin koda mutum ya tsufa ya kamu da wasu cututtukan da ba zai warke akan lokaci ba. To zan ɗan taƙaita a nan don gaba za mu ɗauki a shirinmu na gaba, wata episode na gaba za mu ɗauki ciwo guda ɗaya wanda za mu yi. Na ɗauki tsawon lokaci ne ɗin wannan sharhi da gabatarwa saboda mu gane cikin ina za mu shiga, saboda in muka je muka fara bayanin yadda ciwo yake a jikin mutum, anatomy, physiology, pathophysiology, pathology, yaya wannan abubuwan suke gudana a jikin mutum, ya ciwon yake kama jikin mutum. In na ɗauka insha Allah kowane ciwo na ɗauka zan faɗi wasu sassa ne na jiki suka shafi wani ciwon yake shafa a jikin mutum, sannan ya yake ya cutar da jikin mutum, sannan yaya wannan ciwon yake ya hana wannan sassa na jiki aikin da ya kamata, sannan wasu magunguna ya kamata a sha a likitance ko a gargajiyance. Zan faɗe su duka ɗaya bayan ɗaya, zan yi bayani daki-daki, zan yi bayani sanka-sakka, zan yi bayani dalla-dalla yadda kowa zai fahimci yadda ciwo yake kama jikin mutum da kuma yadda za a yi a kare, da kuma ma shawarwarin akan abincin da mutum ya kamata ya ci domin bunƙasa lafiyarsa ya kuma warke daga irin wannan cututtukan. Kana da shawarwari da suka kamata zan bada wanda a likitance za ka kare kanka daga kamuwa da dukkan wani irin cuta. So a ƙarshe zan so insha Allahu dakata a nan, sai shirinmu na gaba za ku ji yadda za mu ɗauki ciwo na farko mu yi daki-daki mai bayani a kan shi. Sannan zan dakata a nan, ga ina roƙonku dan Allah mu ci albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ku danna mana subscription a wannan tasha namu na Kundi TV, kana ku danna kararrawa duk sanda muka daura sabon shirin mu Allah yadda za ku gani ya bullo muku a cikin wayoyinku ko kuma abin da kuke amfani da shi domin ganin wannan shiri. Sannan duk wanda yake bukatan wani tambaya ko ƙarin bayani, ga namba na nan na kai tsaye akan screen ɗinku, wato 080 5126 7777, wato 08051267777. Insha Allahu da ka kira zaka ji ni na daga duk bayanin da kake da shi ko tambayan da kake da shi, in Allah da sai ka yi da kuma karin bayanin da kake so, amma insha Allahu za a yi maka. Saboda haka muna godiya, kar a manta a yi mana subscription. Allah ya sada mu a shiri na gaba. Ni ne naku Dr. Din Dantanko. Wassalamu alaikum. Hello viewer, welcome to this very important channel.
Kundi TV on YouTube. This channel will be uploading very interesting programs for you. And among this important program is the one which I, Dr. Dean and Tonko, will be presenting, which is Diseases and Solutions. Diseases and Solutions is a program which I will be taking different kind of diseases affecting the body, illnesses and conditions, how they occur, their causes, how they affect the body, what you will take in curing or treating them, and possible way of preventing them. So we hope you viewer, you will subscribe to this channel, and by the grace of God, every week Monday by 8 p.m. we'll upload the new program, which is Diseases and Solutions, and the one in Hausa language will be uploaded on Thursday at p.m. We hope you will subscribe for us in this channel and click the bell, while whenever we upload our new video you will be notified. Please subscribe to our channel and you find it very interesting and educative to your health. Thank you very much for view.